Gimbiya Balaraba in kashi na tara, rubutawa Binta Umar Abbale mai nishadantar da ku kuma ya karanto muku shi ko da wani lokaci. Ku kasance da taskarar Dan Hamza domin samun dadaɗen labarai masu nishadantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da sauransu. A littafi da ya gabata da mun kwana ne inda jin abin da ta ce kawai ya sa shi ya kashe wayar shirin shi a ɓace, sai shashashar yarinya kawai ajiye wayar ta yi a gefen shi yayin da ta yi jifa da nata, ya lemshe ido yana tasbihi a zuciyar shi har bacci ya sake ɗaukan shi. Har izuwa wannan lokaci dai muna cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na tara kenan. A ci gaba da labarin namu, wannan mafarki da yake yi ɗin kuwa, wannan mafarkin da ya ƙara ta ya ƙara yi, mafarkin da yake kenan ya tashi ya sake firgita ya miƙe zaune haɗe da uban tagumin da ya haɗa, domin mafarkin da ya yi a yau ya fi na kullum ban mamaki kullum, domin kukan wannan matashiyar yarinyar da take yi ya fi na koyaushe ƙaruwa. Tun da yake ganin su a mafarkin bai taɓa musu magana ba, sai a yau Allah ba shi ikon magana. Maganar da ya kuwa bayan mahaifiyar yarinyar ta damƙa hannun yarinyar a hannun shi ta ba shi amana, ta tafi ganin kukan da matashiyar yarinyar ke ne ya sa buɗe baki ya ce, ki shiru baiwar Allah, ki shiru don Allah, komai zai zo da sauƙi, Allah zai mana maganin komai. Duk maganar da yake yi hakan bai sa ta yi shiru ba, ya miƙe da niyyar tafiya, saboda a cikin mafarkin kukan da take ya dame shi yana taɓa masa zuciya. Wannan karo ma hannunta yana riƙe a cikin nasa, yana janta tana tirjewa. Ya daka mata tsawa wadda ya sa ta firgita, wacce ta sa ta buɗe ido da sauri tana kallon shi. Fuskar da ya gani ne ta sa shi ya mugun firgita, ya razana daga mafarkin ya farka daga baccin nan, hankalin shi a tashe. Ya zama a zaune a gefen gadon yana mamakin yarinyar da ya gani a mafarkinsa. Sosai da sosai yake mamaki me alaƙar shi da wannan mara kunyar yarinyar, wato budurwar Mojibbo, wadda shekaru 5 kenan yake mafarkinta. Dama ita ce yake gani a cikin wannan mafarkin nasa tsawon shekara 5. Allah bai ba shi ikon ganin fuskanta ba, sai a yau kusan minti 20 ya ɗauka yana zaune a gadonsa. Ya kasa komai sai ya warwarewa, kwancewa da warwarewa. Mojibbo ne ya shigo ya same shi, hannun shi dafe da kanshi, sai ka ce mai ciwon kai. A kan shi ya tsaya yana gyara links ɗin rigan shi, ya ce lafiya, tun ɗazu nake kiran wayan ka shiru, bacci nake, abin da ya ce masa kenan. Cikin nazari ya ce bacci fa ka ce, da kansa ya girgiza masa kai ya masa wani irin kallo a yamutse fiskarsa, ya ce ƙarya nake kenan da kake maimaitawa da haka. Murmushi Mojibbo ya ce, to mai daukar mala, ni zan je gurin Gimbiya Balaraba in ci abinci, in jira ka ne ko in tafi? A hasali ya ce, wallahi yanzu nan za mu yi faɗa, kar ka ƙara sako ni a maganar ka da wannan yarinya, in kana son kanka da arziki kai da kaga za ka iya ka je, amma ni ka san na fi ƙarfin in ci ƙazantar ta. Ɗago ido Mojibbo ya kalle shi, alamun abin da ya faɗa bai dame shi ba, ya ce, to ni dai zan tafi, za ka ci kuma har ka su da kwano, ka rubuta ka ajiye, sai ka ci ka su da kwano sai na dawo. Banza ya yi masa har ya fice daga ɗakin. Mojibbo na fita kuwa wasu bayi maza suka shigo da mata biyu, wani irin kallo ya watsa musu tare da shegen tsawa, ya ce, wani shegen ne ce ku shigo min ɗaki? Nan take suka dukar da kawunansu zuwa ƙasa dukkansu. Cikin tsawa ya ci gaba da cewa, ni ne na turo ku? Turo ku ne da za ku zo kuna yi min wani abu? Na ce ba na son, na ce ba na so, ba na so, amma saboda tsabar na ce kullum sai kun shigo min ɗaki da sassafe, ku fice ku bani guri. Ya yi magana ne cikin tsawa da hargowa, zubewa suka yi gabansa kamar wasu masu neman gafara. Wannan abin ne ya ƙara tunzura masa zuciya, ya ƙara ɓata mai rai. A zafafe ce, me kuma zan yi muku? Ba ku ji abin da na ce ba ne? Mariya ita ce baiwar shi, wacce take kula da gyaran ɓangaren shi, ta yi ƙasa da kai, kuma ita take kula da kawo masa abinci da ɗaukewa idan ya kammala da goge-goge da share-share. Ita ce ta ce, ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri ka bari mu yi maka hidima a shashinka, domin aikinmu ne wannan, ka gafarce mu, ranka ya daɗe, za mu yi gyara ne, gyare-gyare ne aikinmu. Wani kallo ya watsa mata wadda ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa babu shiri, domin idanunsa duk ya ware mata su a kanta. Tunda take da shi bata taɓa ganin ya buɗe ido haka ba, a kullum idanunsa a lanshe suke, ko kallonka yake ba buɗe su yake sosai ba, ƙasa-ƙasa yake kallo. Ya ce, o ke ce sarkin iya yi da surutu da karaɗi, wacce ta fi kowa iyawa? Kowa ya yi shiru, ke kaɗai za ki fi kidamin da surutu ko magiya?
ku fice min daga daki tun kafin na tashi na yi kasa kasa da ku. Ko yaushe sai kun yi abin da za ku fusata ni, ya ƙara sa maganarsa tare da hararinsu, sai ka ce su suka yi masa laifi. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin, suka tsattsaya a falo suna gulmansa ƙasa ƙasa. Mariya ta ce, yau da alama akwai abin da ke damun yalla bai, wannan masifa haka sassafe? Wacce take kusa da ita ce, hakan ne fa, kuma ba halinsa ba ne fa masifa, shi dai ki kyale shi da miskilansi da kuma rashin dariya da rashin magana. Mariya ta ce, gaskiya akwai abin da ke damun shi. Haka suka yi cirko cirko a falo suna magana ƙasa ƙasa gefe gefe, suna jiran fitowarsa domin su yi aikinsu. Yana ƙoƙarin miƙewa, ɗaya daga cikin wayoyin shi ya hau ƙara, ko kallanta bai yi ba, ya ɗauka balle ya ɗauka kai. Toled ya nufa zuciyar shi, sai mita yake yi shi kaɗai, ya tsani kamar shi wai a zo a ce sai an yi masa komai. Yana da lafiya da kuzarin da zai yi komai na ɗakinsa, wadda Allah ya hore masa sai an tsaya ana masa bauta. Shi fa ganin wannan abin yake cutar kai ne kawai a rayuwa. A rayuwar shi ya tsani wai a ce wai ana yi masa wani abu ko ana tsaronsa, kamar za a masa sujjada, haba da Allah ya tsani wannan abin. Kamar dai yadda suke masa, shi yasa kullum cikin nuna musu, daka musu tsawa yake, baya son wannan rawar jikin da suke yi din. Sarki baya son raini ko kaɗan, shi yasa abinda Balaraba ta yi masa ya kasa ɓacewa a zuciyar shi. Dalilin shi kuwa shi ne, tun da yake a rayuwar shi babu mahalokin da ya taɓa yi masa abinda ta yi mishi a rayuwa. Tulit ɗin shi ma abin kallo ne, shi yasa idan ka shiga ba za ma ka yi sha'awar fita ba, domin har wani sanyi sanyi ke tashi a ciki. Duk abin da mutum yake bukata akwai a ciki, komai da komai na bukata akwai, har bibbiyu bibbiyu saboda girman talet din. A nitsaye shiga ya haɗa sabulai da na wanka musamman, ya fito ya nannaɗe jikin shi da tawul, ya ɗauki ƙarami ya goge kanshi bayan ya yi wanka. Kai tsaye gaban diresin miro ya nufa, inda ya tsaya ya gyara jikin shi, ya shafe jikin shi da mayuka masu kyau da tsada, ya je ya taje sumar kanshi. Sai ƙilli take, ita ma ta san ta samu mayuka masu kyau. Fiskan nan nashi ma sai ƙyalli yake yi, ta sha gyara sosai. Sazen nan nashi ya tsaye da gemun shi nan yadda ya kamata, inda yake so. Sai fiskan shi ta fito ta yi mugun kyau da haske, kalar fatar shi ta fito da annuri sosai. Wayar shi sai ta ƙara ƙara, alamun dai kira ne da ya ƙara shigowa. Bai saurare ta ba, sai da ya fito da kayan da zai sa, sannan ya zauna a gefen gadon, ya ɗauki wayar ya duba a nitse. Khalifa sunan da ya gani yake yawo a fiskan wayar kenan. Khalifa yaron waziri ne, gani ne ga Modibbo. Yaron nan ba shi da kunya ko kaɗan a rayuwar shi, shi ya sa ma ba su shiri da sarki ko kaɗan. Yanzu ma ya yi mamakin ganin kiran shi, sai da ya gama yangan shi kafin ya ɗauka. Assalamu alaikum. Daga ɗaya ɓangaren Khalifa ya ce, Allah bai barka da asuba. Barka dai, ya kake Khalifa? Lafiya lau. Dama babu waziri ne ya ce ka zo, yana neman ka. Ya kai tsawon minti uku kafin ya ce oke, ya kashe wayar ɗin. Yana gida ne? E, yana gida. To gani nan zuwa. Ya faɗi haka tare da ƙoƙarin ajiye wayar. Mamaki ne yake kiran mai waziri yake masa, Allah dai sa alkhairi ne. Tsab ya gama shirinsa cikin wani uban yadinsa mai shegen tsada, mai ruwan sararin samaniya. An mishi ɗinki irin na gidan sarauta, ya yi kyau sosai. Kafar shi sanye da takalmi irin kalar kayan jikin shi. Wayoyin shi ya ɗiba, ya fice daga ɗakin, suna tsaye suna jiran fitowar shi. Da sauri suka yi ƙasa da kansu, ko kallonsu bai yi ba, ya fice daga falon. Wasu bayi maza su biyu suna tsaye bakin ƙofa, suka zube suna kwasar gaisuwa. Tafiya yake yi ba tare da ya amsa ba, suka miƙe da sauri suka rufa masa baya. Duk wasu bayin da ke kaiwa da komowa a filin tsayuwa suka yi suna gaida shi, har sai da ya wuce, sannan kowa yake komawa bakin aikinsa. Ikon Allah, sarauta da mulki sai mai shi Allah buwa ya gagara misali. Lallai kam. Waziri na zaune a falo tare da uwar gidan shi Hajiya Rahamatu, wato mahaifiyarsu Modibbo ta suke kira da mama. Mace ce mai matuƙar kirki da kamala, wadda take mai da ɗan wani nata. Tana da kara da kawaici da karamci, tana kau da kai akan abubuwan da babu ruwanta a ciki. Wannan dalili ya sa cikin tsawatar ma 'ya'yanta take, tana lura da su sosai, musamman ma idan ta ga suna jizi da kai da nuna su ɗin 'ya'yan sarauta ne. Kullum takan ce musu, babu wadda Allah ya ware tsakanin bayansa, mai mulki ko mara mulki, talaka ko mai kuɗi. Wadda ya fi kowa a wurin Allah, to wadda ya fi bauta masa ne kawai. Wani lokaci idan waziri yana jin wa'azin nan da take yi, wani abun na shiga zuciyar shi. San zuciyar da yake yi yakan ɗan yi taka tsantsan, takan yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta hana shi aikata abin da ba daidai ba. Haka za su yi ta rigima da ita sosai,
Amaryar ce dai halinsu ya zo ɗaya da ita, duk wasu abubuwan da yake yi ita take ƙara ingiza shi, ba dai ta hana shi ba. Wannan dalili yake da girma da ko take girmama shi da komai, ba shi da gaskiya ko kaɗan a rayuwar shi, kullum cikin shirya manakisa yake yi. Waziri Zayyanu kenan. Anisa sarki ya yi sallama a ƙofar falo, mama ta amsa da sakin fuska ta gyara zama. Fuskarsa ya sake sosai, ya je ya zauna kusa da ƙafafunta, kanshi na ƙasa ya ce, barka da su ba mama. Kanshi ta shafa tare da cewar, barka dai Almansur, yaushe rabon da na saka a ido na. Sosa kansa ya yi irin na sabo ya ce, mama a yi haƙuri a gafarce ni, abubuwan ne kawai. Dariya kawai ta ce, na san halinka, ai ba ka san mutane dama kai kam. Mama, a da ne wallahi ba yanzu ba ne ki haƙuri, ya faɗi haka tare da ƙara sosa kansa. Wani irin kallo waziri ya masa ya ce, ke ma ai dai da neman magana kike, yaron da baya son jama'a kin manta da halin shi ne, wai a hakan ake so a bashi mulki? Shiru mama ta yi jin abin da mijinta ya ce, ta san yanzu zai kauce hanya ba kaɗan ba, girgiza kai kawai. Sarki ya ɗago kanshi, fuskar shi ba yabo ba fallasa, ce, Khalifa ya kira ni a waya ɗazu, wai kana nema na? Kwarai kuwa ina neman ka. Waziri ya magana tare da gyara zamansa kan kujera, ce, masha Allah ina sauraron ka. Miƙewa ta yi za ta bar gurin ɗin domin ta ba su wuri su yi maganarsu, amma tana mamakin abin da zai sa waziri ya kira sarki, saboda ta san ba su jituwa ko kaɗan a rayuwarsu. Kana zina? Ina jin ka mana, ya faɗi haka kai tsaye. Ka san abokina mai martaba sarkin Yalwa? Cikin nutsuwa ya ce, na san shi. To shi ne yake neman alfarma a gurina da gurinka, akan yana so ka auri yarinyar shi Azima. Yarinyar ta ganka ta nuna tana son ka. To shi ne ni kuma nake so na nemi alfarma a gurinka a matsayina na mahaifinka, kar ka bani kunya. A gurin abokina ka je ka nemi yarinyar nan, da yardan Allah ba ka da matsala da ita, domin yarinya ce ni tsatsiya. Kanshi na kasa tsawon minti biyar da maganar waziri ba tare da ya ɗago ba, kuma bai ce komai ba. Daga bisani ya ɗago kanshi a nitse ce, to kai haƙuri, zan yi tunani a kai. Za ka yi tunani kuma? Wani irin za ka yi tunani? Waziri ya maimaita magana cikin yanayin sigar tambaya. Fuskar shi sosai ta sauya, ya ɓata rai, ya ɗago kanshi ya kalli waziri ya ce, Allah ya taimake ka, maganar da ka zo min da ita tana da buƙatar in tsaya in yi nazari a kanta. Ka bani kwana biyu ka tal, duk abin da na yanke zan maka magana. Kwantar da kai ya yi, saboda yana nema ne, shi ya sa ya ce, ba za mu yi haka ba da kai, magajin sarki. A yanzu kawai nake so ka faɗa min, abu ne ba mai sauƙi a gurinka. Ka san ko ba yau ba dole za ka haɗa mata har huɗu, saboda muna sa ran kai za ka gaji kujeran mahaifinka. Waɗannan maganganu da waziri ya sun ba shi mamaki. Wai yau da bakin shi yake kiran shi da magajin sarki? To lallai akwai abin da yake kullawa a zuciyar shi wanda yake boye. Amma saboda ya kyale shi ya tafi, sa ya ce, to shi kenan, na amince, Allah ya shige mana gaba. Murmushi kawai ya ce, to Allah ya ma albarka magajin sarki, insha Allahu za ka ji daɗin auren yarinyan nan, kaga sai mu haɗa ta da Halisa. Duk abin da kuka yi daidai ne, ni ba ni da zaɓi, ya faɗi haka yana ƙoƙarin miƙewa da niyyar tafiya. Hannu ya miƙa masa suka yi sallama. Waziri yana ta sa mishi albarka, murna yake kamar zai ari baki. Nan sarki ya bar shi cikin farin ciki na amincewarsa. A gefen Balaraba kuwa, to kwana ta yi tana kuka a wannan rana, tamkar ranta zai fita. Harkan ta ya kama ciwo na wulaƙancin da sarki ya mata. Wai ita yau yake kira da ‘yar tuwo tuwo, ‘yar bakin kasuwa, ta yi kuka rashin iyaye, ta san duk rashin iyaye ne ya jawo mata wannan wulaƙanci. Tana shigowa gidan kuwa lantana ta tare ta da zagi, wai sai a fito, sai ta fito mata da kuɗin da ta samu, in ba haka ba za ta shige gida ba. Nan su Shamsiya suka dinga ihu suna dariya. Ta fi minti 20 tana tsaye a sauran gida, sai da Walidu ya zo shigowa gidan kuwa, ga abin da ke faruwa. Ya zage lantana ta tas, har uwa bai bar su ba, sai da ya zage su ta tas kaman zai ari baki. Duk da ya haɗa ya ringa ɗora musu ashariya ta uwa ta uba. Take ja hannun Balaraba suka yi ciki. Su Sadiya da Usman suna zaune a tsakiyar ɗaki, sai kuka suke ba haske. Ga uban sauro sai tashi yake a ɗakin, haka ta shiga ta same su ta rungumi ƙannanta. Kuka suke dukansu har bacci ya ɗauke su. Kwata-kwata zaman gidan nan ya ishe ta, dole ta samo wa kanta mafita. Ba ta taɓa tunanin hakan ba sai a yau. Ba ta yi baccin arziki ba, tana rufe ido za ta hango shi. Lokacin da ya tofa mata yan bakin shi, ba ta jin ɓacin ran abin nan da lantana ta yi mata, da mutanen gidan nan da suke mata kamar wadda shi ya mata, saboda ta saba da nasu, da shi take kwana, da shi ta kwana kai.
Wace irin hanya za ta bi domin ta rama abin da ya mata? Tunda ta yi sallar asuba ba ta koma bacci ba, tana zaune akan abin sallah tana lazimi, bacci na fisgarta kaɗan kaɗan, ta ji muryar lantana na kwala mata kira, Balaraba, ke Balaraba, kina ji na Balaraba? Lantana ne ta yi magana tare da bugun kofar tamkar za ta karya, tana jinta ta yi shiru sai da ta kammala jin tarbinta, ta miƙe a nitse ta buɗe kofar. Lantana ta yi mata wani ƙasƙantaccen kallo ta ce, kwana kika yi kina kuka kenan, na ga idonki ya yi jajir. Ta faɗi haka tare da riƙe haɓa cike da mamaki, me zan yi miki kike buga min kofa? Ta yi magana kamar bata san da abin da ya kata ba, tambaya ta za kike? Lantana ta yi magana cikin mamaki, to kuɗin gasara za ki bani? Ta yi magana tana gyara ɗaurin zaninta, yau bani da kuɗin da zan baki sai gobe. Nan kuma ba baki isa ba, ta faɗi haka cikin hayaniya da musifa. Rantsuwar da ta yi ne matuƙar ba wa Balaraba mamaki, ita ko yau ba ta yi niyyar bayarwa ba, za ta ga uban da zai sata ta bayar. To wannan takaitacce kenan. Kawu Sallau ne ya fito daga ɗakinsa, hannunsa riƙe da wata ƙaramar rediyo tsohuwa, yana ƙoƙarin daidaita tasha da yake safiya ce, yana so ya saurari labarai. Kofar ɗakin Balaraba ya nufa, inda Lantana ta je ta tsaya take ƙarewa Balaraba zagi, ta ce zai kin fi awa ɗaya a waje kina hira, kuma an ce mota mutumin ya zo gurinki, amma saboda ki rena mana hankali shi ne zaki ce ba za ki ba mu kuɗin gasara ba, to lallai kan sai kin bayar, sannan zaki fice daga gidan nan, kin ji na gaya miki. Jin abin da Lantana ta ce ne ya sa Sallau saurin ƙarisowa, ya rage ƙarar rediyon da ke hannunsa, ya ce Lantana, wai me ke faruwa ne? Tun ina ɗaki nake ziyo hayaniyarki. Gyara tsayuwarsa ta yi ta ce, banda sharri irin na wannan yarinya da tsabar mugun hali, wai yau ba ta da kuɗin gasara wadda take ba mu, muna saya mu riƙa karyawa da shi. Jiya fa wani mai mota ne ya zo zance gurinta, ta daɗe a waje kafin ta dawo gida. Walidu ne ya buɗe kofar banɗaki ya fito, hannun shi riƙe da buta, da alama sai yanzu zai sallar asuba. Ya ajiye butar a bakin rijiya, nufo gurin da suke hayaniya, ya kalli Lantana ya ce, wai ke kam me yake damunki ne? Ke fa Lantana ki fita a idona, wannan da kuke gani fa tafi ƙarfin wulaƙanci a gurinku, ku ne matsiyata ƴan iska, daga ke har uwa, kuɗin gasaran banza, gasaran wofi, kullum da take baku kuɗin babu wanda ya taɓa godiya a gare ta, bare kuma ku ji daɗi, sai dai kullum ku bi ta da mugun alkaba'i da zagi. To idan kuka yi wasa kuwa, zan ƙona kuɗin nan duka, wallahi ba zan ba kowane shege ba. Banza ya fatarraddu ƴan iska. To baba ruwana, wannan a labarin ne. Yayi maganansa yana wani tangaɗi kamar zai buge Lantana, da sauri ta matsa gefe guda da mamaki ta ce, ni kake zagi Walidu? An zage ki, kin ga ma Lantana? Ki fita idona, ya ci gaba da cewa, ni akan wannan yarinya Balaraba zan ƙaddamar miki, kwara ki kauce kawai, ehe na faɗa miki. Shiru Lantana ta yi tare da zaro ido, shi kuwa Sallau ko a jikinsa, domin duk rashin mutuncin da Walidu yake wa mahaifiyarsa a cewarsa, ita ta jawo wa kanta. Washe baki ya yana kallon Balaraba ya ce, yauwa ƴar albarka, sannu da ƙoƙari, da Allah ki ci gaba da haƙuri da waɗannan ƴan iskan, ni na san ban miki wani laifi ba, saboda haka zan tafi gurin mai shayi, yanzu zan dawo. Balaraba ta gane manufarsa, saboda haka ta ce, kawo ma sai yau fa, sai dai kai haƙuri kawo, ni ba ni da kuɗin da zan baka a yau, har ma da gobe, domin yau da gobe kayan Allah ne, ni ba ni da komai yau. Murtuke fuska ya hau zuba mata ruwan masifa da ashariya, ya ce, wato ni ma garyan zaki min kenan, ni da gaske ni kike yi ma wannan magana, to matsa in shige ɗakin in duba. Kaji jairan yarinya ya magana, yana ƙoƙarin gyara babban rigan shi, haba-baba, wannan fa ba daidai kake yi ba, ta yaya za a yi ka ce za ka shiga ɗakin ta ka duba? Kai wani irin losari ne? Hakan bai yi ba. Walidu ne ya maganarsa tare da ƙyalƙyalewa da dariya, ya zuna hannu a aljihun ƙaton wandon da ke jikin shi, wadda ya taru da dauɗa sosai duk jirwaye. Gudan 1,000 ya fito da ita ya miƙa masa, ya ci gaba da dariya kamar mahaukaci. Ganin Walidu ya fito da 1,000 ne sabuwa dal, ya ba wa Sallau, ya sa jikin Lantana ya fara kirma. Washe baki ta yi ta matso kusa da Walidu ta ce, ashe da gaske kake yaron nan? Ai na ce dama jari na ya yi ƙasa, to kaga yau shi kenan sai in shiga kasuwa in sayo kuli-kuli, Allah ya ma albarka ɗan nan. Walidu kuwa dariya ya sa nuna Lantana da hannu ya ce, ke dai Lantana idan kika ga kuɗi sai ki shiriri, sai ki zama wata wuya, dube ki don Allah. Ya faɗi haka yana dariya, ya ci gaba da cewa, wannan kuɗin sun fito daga gurin mijin Balaraba ne da yardan Allah, idan kika kwantar da kai
zaki dinga cin arziki, zan baki dai koda 200 ne, yanzu ga 1000 sai ki jajari yadda kika faɗa. Wuftewa ta yi daga hannunsu tare da washe baki ta ce, da gaske kake danna? Da gaske nake mana, ke dai kawai da kike takurawa Balaraba za ki sha mamaki in kika ƙara takura mata a gidan nan ko? Yoni dama ai ba takura mata nake ba, sai ka je ka nemi masu takura mata, ka je ai. In ka ji ina mata faɗa to akan faɗan gaskiya ne, ko ba haka ba Balaraba? Ta yi magana tana kallon Balaraba girgiza kai ko bata ce mata ba. Koma ɗaki ta yi ta turo ƙofa ta ƙyale su, jin hayaniyan nan da yawa a tsakar gida ne ya sa uwa ta fito daga ɗakin ta. Yau dai ta makara bata tashi da wuri ba, dalilin da jiya sun daɗe ita da su Shamsiya da Mabaruka suna lissafin kuɗi har Sallau ya dawo daga mahaɗarsu, inda ya zo tarar da su suna lissafi. Yayi su bashi 200, uwa ta hana shi. Yayin nashi sai dariya suke masa. Shamsiya ce mai cewa, ba zuciyarka ta mutu ba? Wallahi Allah wadaran halinka. Nan ya miƙe ya bar su ya shige ɗaki yana zagin su, sai kuma dariya suke ganin kuɗi dai a hannun mijinta. Da mamaki ta bi bayan shi ganin yana ƙoƙarin fita daga gidan ɗin, ya sa ta ƙwala masa kira, kai Sallau! Da sauri ya juyo yana hararta ta ƙariso gurin, babu ɗan kwali a kanta. Daga ita sai ɗaurin ƙirji ta ce, me nake gani a hannunka kamar gudan 1000? Da sauri ya zura ta aljihu ya ce, ƙwarai kuwa, menene? Kamar yaya menene? A gidan uban wa ka samu kuɗi har 1000 kake ƙoƙarin fita ba tare da ka ba mu kuɗin karin kumallo ba, tunda Allah ya sa ka samu? Banza ya mata ya kama hanya zai fita karo na biyu. Da sauri ta je ta tare gabansa tunda hura hanci tare da cewar, ƙarya kake wallahi, ka bani yanzu nan in tara ma muda ko in tara maka mutane domin na gaji da muguntarka. Wato sai dai ka samu kuɗi ka je ka ci banza ka ci wofi, to ba zai yiwu ba. Ba za ta saɓi ruwa bindiga a ruwa, ta faɗi haka tare da dukan cinyarta. Sanin halin jarabar uwa ne ya sa Sallau ko kallon walidi yake a tsaye ya ce, zo ka raba ni da wannan matsiyaciyar uwar taka mai yarkuri. Dariya walidi ya ƙariso gurin da wani irin tafiyansu ta ‘yan maye ya ce, ai duk halin kuɗe da kai da ita. 1000 ya ciro ya miƙa mata ya ce, gashi nan kin ci albarkacin Balaraba. Uwa ta karɓi kuɗi daga hannun walidi ta ce, ƙarya kake, in ci albarkacin wata banziyar yarinya karuwa wallahi. Ke dai kika sani, muddin kika ci kuɗi kuma kin ci albarkacinta, in kika ƙasƙantar da kai ki ciri arziki ki bar shi. Tafiya ta yi tana surutai gami da faɗan baƙaƙen maganganu a gan kan Balaraba. Sallau fitewa ya bar gidan lokacin da Balaraba ta samu dama ta shige banɗaki domin yin wanka. Rana ta fara yi, jan ruwa take a rijiya. Mabaruka ta fito hannunta riƙe da bokiti da kundun soso da sabulu wanda za ta yi wanka. Da sauri da ɗaurin girji wani kallo ta watsa wa Balaraba ta ja tsaki. Saura kaɗan ma inda ta dangurar da bokitin ya je ya bugi kafar Balaraba. Ta yi saurin kaucewa, ba ta saurare ta ba, ta ɗauki ruwanta na bokitin da ta ja ta banɗaki. Nan fa ta jiyo Mabaruka na cewa, banza kawai karuwa, kina ɗauke da najasa kina shigewa mutane banɗaki? Dole ne ma in kin fito fa a wanke banɗakin nan, domin ba zan je na kwashi cuta ba. Ranta ya ɓaci sosai jin abin da Mabaruka ke cewa a kanta. Da sauri ta fito domin daga banɗakin domin ta ci uwarta. Ta lura idan bata tasar musu ta tashi tsaye ba, to za su hana ta shan ruwa a gidan nan. Mabaruka na zaune kan rijiya tana wake-wake na rashin kamun kai. Balaraba ta fito daga banɗaki kamar za ta wuce kuwa. Da sauri ta je kayan da ke hannunta da ta damƙo wuyan Mabaruka ta riƙe ta. Jawo ta ta yi a ƙasa daga jikin rijiyar da ta matse ta haɗa ta da bango makure ta yi sosai. Wa kike zagi tukunna? Kakarin da Mabaruka ke yi ne ya sa tana son magana, amma ta kasa saboda shaƙan da ta ji. Idanunta sun yi wuƙe-wuƙe jazir. Wani wawan mari Balaraba ta tsinka mata shi, wanda ya sa ta sai da ta ga taurari. Bata bata daman hutun wucin gadi ba, ta ƙara ɗauke ta da wani bara tukunna. Idan na yi maganinki sai mu ga yadda za a yi. Za ki ƙara kiran wani da mai najasa. Don uwarki ina miki magana, kina gaya min iskanci, duk ƙaramin iskancin da kike a unguwan nan waye bai sani ba? Shegiya karuwa mai bakin uwa, duk sharrin da kuke mini bai ishe ku ba? Ya dawo kan kuma bai ishe ku ba? To na fi ƙarfinku wallahi. Hawaye kaɗai ke iya zuba daga idanun Mabaruka, jikinta sai girma yake. Yau kam ta tsorata da Balaraba sosai, ashe haka take?
da ƙarfi sosai sai ka ce ni aljanu, to na gaya miki dan uwarki ki fita hanyata kuma ki bani hakuri, ko kuma yanzu nan cire miki makogoro yanzu. Bakinta na rawa ta ce dan girman Allah, dan Allah ki yi hakuri, Allah ya baki hakuri, kuma bazan ƙara ba. Sai ta tayi tana hararanta ta ce ƙaryar rashin kunyan banza yarinya kawai, idan kika kuskura ranan da kika ƙara zagina sai na ci miki uwa. Shiru ma baroka tayi tana kallanta domin har ga Allah ta tsorata da ita, har ta shige daki ta kasa koda ba kwaran motsi. Sauri ta shirya ta tashi, su Sadiya ta tashe su suka shirya a uniform nasu kamar kullum. Ruwan ti ta dafa musu da ke tana da kayan shayi da sauran kaya a ɗakin ta, suka karya suka fito tare a gurguje. Ta leƙa ɗakin iya suka gaisa ta ce to yau dai baki fito da wuri ba. Wallahi zazzabi ne ke damuna Balaraba, tun da zun nake jin hayaniya a gidan lafiya ko? Lafiya kalau, Balaraba ta yi magana tare da ci gaba da cewa kin sha magani ne? A cikin ai da daddare ne zazzabin ya rufe ni. Iya ta faɗi haka tana ƙara rufe jikinta, to insha Allahu zan dawo da wuri sai mu je chemist ɗin nan a duba ki. To Allah ya dawo da ke lafiya, Allah ya miki albarka. Amin iya na gode. Su Sadiya in sun dawo za su zauna a gurin ki tun da babu Islamiya yau kafin na dawo. Kar ki damu sai kin dawo. Balaraba ta fito ta ci karo da Walidu da abokanansa, da sauri ya zo ya karɓi jakar hannunta yana washe baki, suka je har wurin mai keke nafid ɗin da ke ɗaukanta a kullum. Tsayuwa ta yi idan ya zo a wurin yake tsayuwa. Tun da suka fito matasan unguwan suke kallonta, wasu faɗi suke yi su faɗi alkhairi, wasu su faɗi sharri a kanta. Babu abin da ya dame ta da su. Ta shige keke nafid, Walidu ya miƙa mata jakarta yana mata a dawo lafiya. Suna fita daga unguwar ta kunna wayar ta, ko minti biyu ba a yi ba kira ya shigo, sai da ta kusan katsewa sannan ta ɗaga wayar ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke, muryar shi ƙasa ƙasa ya ce Allah dai ya taimaki gimbiyata. Shiru tai ba ta ce komai ba. Tuba nake, na zo tun misalin ƙarfe 7 ina ta zaman ziranki, na zo domin na baki haƙuri bisa laifin da ɗan uwana ya miki jiya. Ajiyar zuciya ta yi ta ce Yusuf halinka daban da na ɗan uwanka. Murmushi ya kamar yana kusa da ita. Halinmu ɗaya da na ɗan uwana, shi ma idan kuka zauna kika fahimce shi, kuka fahimci juna za ku gane. Rashin fahimta ne ka haka, ta wani gefen kuma ya ma fi ni kin halayya da kika gan shin nan. Har yanzu dai kana nan a kan bakanka, to shi kenan ina kan hanya. Idan na zo sai mu yi magana ɗin. Bata saurari abin da zai ce, bata kashe wayar ta. Tunani take ta wace hanya za ta bi domin ta ɗauki fansar abin da sarki ya yi mata. To kuna ga hakan zai yiwu? Mu je zuwa cikin littafin Gimbiya Balaraba. Tun kafin da ta fito daga keke nafid ɗin ta zuge jakarta, ta fito da niƙabi ta rufe fuskanta saboda kasuwar ta so matuƙa da jama'a. Wata ran har kusan faɗuwa take saboda kallo, sai da ta ƙara jaddadawa Ashiru akan kar ya wuce 6 zuwa tsanani da rabi bai zo ya ɗauke ta ba, domin ba ta son ta riƙa magariba a waje. Duk da niƙabin da ta sa, wasu sai da suka gane ta, wasu suna gane ta saboda yanayin tafiyar ta kaɗai, wasu sukan gane ta da shi. Shi yasa ma bayan wucewar ta wasu suke yi da ita. Wani Alhaji Musa da ke gefe ce wallahi na rasa yadda zan yi na tunkari yarinyan can saboda mugun ƙwarzinin da take mini. Gashi Allah ya jarabce ni da santa kamar me. A'a ba kai kaɗai ba, wanda yake kusa da shi ya faɗi haka, ya ci gaba da cewa ni kaina ƙwarzini take mini. Ina matuƙar son tsarin jikinta da yanayin tafiyar ta. Yarinyar nan ta yi sosai, matsalar kawai 'yar talakawa ce. Duk wannan ba matsala ba ce a gurina, matuƙar zan samu fuska a gurinta. Alhaji Musa ne ya faɗi haka, yana jin numfashi ya ce kwanaki da muke zancanta da Alhaji ɗan yaro yake faɗa min, wai Yusuf Maudibu ne yake nemanta, ka san abokin Buba ne ai. Shi kuma Buba ka san tare suke harkokinsu da shi, shi ne yake faɗa masa. Ai ka ji abin da nake faɗa ma, yarinyar nan matar manya ce sosai, amma kaga za ka iya, in kaga za ka iya shiga bismillah, amma fa za ka sha wulaƙanci domin shi ma Yusuf ɗin ɗan kore ne a gurinta, har yanzu ba ta karɓe shi ba. Duk wannan baya damuna idan dai zan samu biyan bukata. Alhaji Musa ne ya magana nan, suka ci gaba da tattauna maganansu. Kafin ta shiga gurin nata ne sai da ta tsaya suka gaisa da mai kosai cikin mutunci, ta fito da 500 ta miƙa mata ta ce a raba wa yara kosai sadaka. Almaziran da ke gurin suke murna da farin ciki, dama dakon zuwanta suke saboda ta saba kullum sai ta raba musu kosai, inda suke mata godiya da fatan alkhairi a gare ta. A nitse ta shige inda ta tarar da su sau Hauwa, suna ta kaiwa da komowa na komai tsabtsab ga da kwastomomi. Kowa
an ba shi abin da yake bukata, sama-sama suka gaisa da su, fuskar ta babu walwala, kamar dai kullum haka take, saboda ba ta son kowa ya kawo mata wargi a cikin su. Gefe guda ta hango Yusuf yana zaune akan kujera, ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Fuskar ta dauke da wani kasi da cin murmushi, da sauri ta dauke kanta fuskar shi kai tana yi wa Hauwa magana. Gefe guda ta fito ta zauna akan kujera kamar koyaushe, tana kallon masu shige da fice a gurin. Ganin ta fito ne ya sa Maudubu miƙewa a nitsaye bi bayanta. Mutanen da ke gurin suka bi shi da kallo, ganin dukkaninsu a gurin sun suka tarar da shi. Ya miƙe fita ba tare da ya ci komai ba. Zama ya akan kujeran da ke fuskantar ta, dauke da murmushi har ila yau a fuskar shi. Ya ce ranke daɗe, barka da zuwa. Sakin fuska ta yi ta ce, kai ma ranka ya daɗe, ina fatan ka tashi lafiya. Bai tsammanin za ta sauko da wuri haka ba, ganin yadda ranta ya ɓaci a jiya. Amma bisa mamaki, ko a fuska ba ta nuna masa ba, hasali ma yau ta fi kowane lokaci sakar masa jiki. Lafiya ƙalau, kefi ya kika tashi nema lafiya lau. Ta faɗi haka da wani ƙasaitaccen murmushi a fuskanta. Haƙuri na zo na ba wa gimbiyar tawa sarauniyar zuciyata, ya faɗi haka da wani karyar da kai gwanin tausayi. Yusuf kenan, baka min laifi ba, to akan me za ka bani haƙuri? Wanda ya yi min laifi shi ya kamata ya zo bani haƙuri, in har ana so na huce fushina. Ta yi magananta tare da wani fari da ido, yayin da ni kuma abin ya bani mamaki, jin wai sarki ne da kanshi zai zo ya bata haƙuri. To dan haka zan huta nan sai mun haɗu a littafi na gaba, wanda shi ma tare suke, domin jin yadda za ta kaya. Sarki zai zo ya ba ta haƙuri ko kuma yaya? Gimbiya Balaraba kenan. Mun je zuwa littafi na goma tare suke.